bani so in ta shigo kuma tsawa. Maganar da kai min in na dunga tunawa, na tabbata zancen ka babu na yarwa. To gashi ka bar duniya mai zance, Allahu akbar abba baba nawa. Ya zanyi ni, ya zanyi ni, ya zanyi, wa zai ciran kewar mahaifi nawa. Wa zai yi min gyara idan na yi barna, domin a can gaba kar na zan batawa. Wa za na zauna ya yi du'a'i gona, addu'a makami ce da ba ta dushewa. Waye ya damu da ni kamar kai abba, kun san mahaifi ɗansa bai mantawa. Wa za na je ya yi min nasiha yanzu, ni tausayin kaina nake karawa. Yau ban da gata tun da kai baka nan, gatanmu Allah sai mahaifi nawa. Ranar na sadu da kai ganinka na ƙarshe, malam aƙila ubanmu ba sauyawa. Zulumin rashin faganin kana damuna, balle idan na jiyo kana rerawa. Begen Muhammadu Muzdafa na ɗayi, baban Rukayyar Rasulu manzo nawa. Babanmu ne maka addu'a Allah na, shaidar inai maka babu sassautawa. Kudusu sarki na guda ɗaya rabba, sanya wa shi ni'ima wurin kwantawa. Allahu dan mulkin ka don ikonka, zunubin aƙilu ka bar su ba tonawa. Ya wa shi dusai ya ata sarabba, kai ne majiro ko ka zama amsawa. Allahu ya Allahu ya Allah na roki sauki gun mahaifi nawa. Allahu dan samman bakwai har kasai, na bakwai ka yafi aƙilu baba nawa. Ya Khaliki ya Rahimi mai jin kai, ka ji kansa baba na mahaifi nawa. Kai ne Rahimu ilahu sarkin jin kai, ka ji kansa abba na ya zam dacewa. Ya salwamar da jikinsa gunyin bautar Allah, aƙilu yana yawan faɗakarwa. Ya yi ƙoƙarin samar wa 'yanci kando, talakan ƙasa kuji don kudin ga tunawa. Ya sallamar da jikinsa gunyin bautar Allah, aƙilu yana yawan faɗakarwa. 'Yancin ƙasar mu da shi akai gwagwagwar, samun sana san dukuna shaidawa. Aikin da ya yi idan aka yi masa dungu, tokar a manta rabu zai sabawa. Ba wai butulci na yi wa yanzu a lura, daidai tuni na idan a dinga tunawa. Ba sha gube ni ka yi ba ko kuma zambo, zancen hakika ne nake ta sanarwa. Zan dakata haka 'yan uwa dangina, an tsegumi 'yan an yi bani kulawa. Ni dan Aƙilu Aliyu ɗana tsatso ne, bagar da ma Ja'far nake ansawa. Ni dan Aƙilu Aliyu ɗana tsatso ne, bagar da ma Ja'far nake ansawa. In kun ga dama ku ce da ni na Zuwaira, umme wurin Ibrahimi ɗanawa. Da Amina sai ummi Khadija fa kenan, wale dukkaninsu Aƙilu ke amsawa. Allahu na roƙe ka ya ma'azurci, kai arziki a gare su 'ya'ya nawa. Nan barikin boka ne nake zaune, amma gidanmu yana cikin Hausawa. Ba wai cikin birni nake kwanufi ba, amma ta zuro da
hausawa. Na yi godiya ga Rabbana mai jin kai, sunan rasulu da shi nake karewa.